Hajiya Hadiza baban Maryam yau jinjina zani. Gaisuwa zani, alƙarar uwa uwar arziki. Hajiya Hadiza giwar mata zan yi wa tambari. Mama ta Maryama mai alheri jinjina zani. Hajiya Hadiza giwar mata sabuwar tambari. Mama ta Maryama mai alheri jinjina zamani. Za mu saurari wannan waka daga bakin Al'amin Adam Barista wadda yawa Hajiya Hadiza maman Maryam wato ubanni da kawo. Mai lambar waya kamar haka 070 8220. Ai sauraro lafiya. Ido gwani tutar mulki rabu mai zamani. Roman gari rabbana ka tsare mu da shirkan zamani. Allahu kai kake yi mana ba dan kai ba da mu bari. Dubun salati kai wa annabi da amikan gani. Alhi ka sa sahabbai da juyawar cikin zamani. Darajar su Allah ka kare Hajiya Hadiza roƙo muke. Gaisuwar ki maman Maryama tambura zafi. Hajiya Hadiza giwar mata sabuwar tambari. Mama ta Maryama mai alheri jinjina zamani. Me halai na girma Hajiya Hadiza mun gaida ke. Hajiya Hadiza giwar mata sabuwar tambari. Da kun kira biya giwar mata yanzu dai ba yake. Mama ta Maryama mai alheri jinjina zamani. Allahu ya nufatar kun makiya mamakin tsallake. Hajiya Hadiza giwar mata sabuwar tambari. Kyawun hali na ki ne yasa zan je gida gaidake. Mama ta Maryama mai alheri jinjina zamani. Mamar su Maryama kun kyauta nan ma ana jin dake. Hajiya Hadiza giwar mata sabuwar tambari. Rana idan kin fito tafin hannu ta ya zai dake. Mama ta Maryama mai alheri jinjina zamani. Ba da tallafi gun al'umma bayyana hawi. Hajiya Hadiza giwar mata sabuwar tambari. Mama ta Maryama mai alheri jinjina zamani. Girma uwar girma ce zan yi wa tambari. Hajiya